warhaka, sannan barkan mu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka. A yau insha Allahu na zo mana da wata hanya ko in ce wani application wanda za mu samu kati daga cikinsa kyauta. Wannan application kamar shi ya itila take, shi ma coins ne za su baka wanda za ka yi converting ɗin wannan coins ɗin zuwa airtime, wanda za ka yi withdrawal ɗinsa direct zuwa lambar wayarka. So domin fara aikin ku biyan mu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo mai da mun ɗora. Sannan ka danna mana liking, ka yi share domin wasu masu amfana. Domin fara aikin ku biyan mu. Barkan mu da dawowa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuska na link din a wannan application. Zan ajiye wannan link a description ko kuma comment na farko. Idan ka kwafi wannan link ko kai clicking akan sai bude ma fuska kamar haka. Abu na gaba da za ka yi shine ga guri nan inda aka rubuta abin in Play Store, sai kai clicking akan wannan guri. So idan ka bude zai kai ka direct zuwa Play Store ɗinka. Idan ka shiga Play Store ɗinka za su nuna ma wannan application kuma su ce ka yi downloading ɗinsa. So abu na gaba da za ka yi shine za ka yi downloading ɗin wannan application, ka yi installing ɗinsa kamar yadda kuke gani. Na riga na yi installing, kawai buɗe wannan application zan yi in fara amfani da shi. Sai mu taɓa open. So gashi nan wannan application ya buɗe, yana ƙoƙarin buɗewa domin ya buɗe mana fuskarsa kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan fuska ita ce fuskar wannan application. Sannan register sa very simple ne. Abinda za ka yi kawai ga guri nan inda aka rubuta login by Google, sai kai clicking akan wannan guri kamar haka. So idan kai clicking zai buɗo ma duk wani Gmail da yake kan wayarka, sai kai selecting wanda za ka yi register da shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan duk wani Gmail da yake kan wayata ya kawo shi, sai kai selecting wanda za ka yi amfani da shi. Kamar ni yanzu zan yi selecting wannan. So wannan application direct sai buɗe. So gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Gashi nan successfully wannan application ya buɗe. Wannan application ne jano wanda gashi nan ba shi da wahalar aiki ko kaɗan. Abubuwan da ake amfani da su wajen samun coins a cikin wannan application gashi nan kamar yadda kuke gani. Akwai watching video, gashi nan watching video, akwai daily checking, sannan akwai inviting, sannan za ka iya sharing don samun coins shine maybe a matsayin inviting shi ma. So kamar yadda kuke gani gashi nan suka faɗa suka ce za ka samu coins 1000 duk mutum ɗaya idan ka gayyata. Za ka samu coins 1000 duk mutum ɗaya idan ka gayyata. So wannan application ya fi shi ya itila sosai, saboda wannan coins 1000 yana da daraja sosai. Gashi nan yanzu kamar yadda zan nuna muku. Wannan application ana yin withdraw ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ana amfani da PayPal account. Hanya ta biyu kuma shine ake amfani da katin waya wajen yin redeeming ɗin wannan coins. So yanzu bari mu shiga na wajen katin waya domin mu gwada muku gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuno mana inda za mu saka lambar wayar mu. Sannan suka ce mana gashi nan duk coins ɗaya yana duk dala ɗaya tana ɗaukar coins 10,000. So sai mu ɗora lambar wayar mu. So gashi nan na ɗora lambar wayata. Gashi nan muna searching na price. Kamar yadda kuke gani, idan kana da coins guda 22,360 za su baka airtime na 5,000. Wannan ba karamar garaɓasa ba ce. Idan kuka duba za ga gaba ɗaya mutum 20 za ka gayyata ka samu wannan kuɗaɗe. Don haka sai mu ƙoƙarta domin mu samu namu kafin wannan dama ta wuce. So daga zarar ka saka kai wannan mataki, za ka yi converting coin ɗinka ta airtime direct layinka wanda kake amfani da shi. Don haka sai mu ƙoƙarta mu samu namu kafin wannan dama ta tsaya. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo mai da mun ɗora. Sannan ka danna mana liking, ka yi share da wasu masu amfani.